To fa, mai sauraro labari da ɗumi sa duba da yadda a gaskiya wannan fitaccen jarumi wadda aka fi sani da suna Rangila a yayin da yake ci gaba da mutuwar son wannan baiwar Allah wato ma'aikacin mai nasara kenan duba da yadda a gaskiyan bayani ko da yaushe yana mutuwar son ta a duk lokacin da ya zo gurin ta wanka yake na musamman saboda ita sai dai kuma a cikin cakwakiyar da ake ciki a yanzu haka a yayin da take kan ci gaba da bayyana masa da cewa gaskiya ita wanda take matukar kauna wato ba kowa bane sai dai abokinsa wanda aka fi sani da suna Nura a yayin da lokaci guda Rangila ya ci gaba da amayo Rufaidan da ta bashi kyauta duba da yadda gaskiya abun gaba daya ya matukar rikita shi yakan dauka da cewa ko kuma ya mutu ne to a gaskiyan dai bayani mai sauraro menene kalan naku ra'ayoyinku a game da wannan fitaccen jarumin abin da ta aikata shin cewa ta yi daidai ko kuma bata yi daidai ba sai dai kuma ana wata ga wata a cikin shirin finan da labari na mai sauraro duba da yadda da wannan fitacciyar jarima wadda aka fi sani da sunan Asiya wato wadda dai mai nasara a yanzu haka ke shirin aura duba da cewa sauran kwanaki ne kadai ya rage to mai sauraro a gaskiya ne bayani to menene kalan naku ra'ayoyin a game da wannan auren da ake son a yi shin kuna ga kamar wannan fitacciyar jarima wadda aka fi sani da suna Maryam matan mai nasara shin kamar yadda ta nuna jarumta a game da yadda da kuma goyon baya ma mijinta domin auren wannan fitacciyar jarima mai suna Asiya shin cewa kuna ga nan gaba ba za ta iya shigan wani cakwakiya ba to mai sauraro yanzu dai menene kalan naku ra'ayoyin a game da wannan auren duba da dai a gaskiya kanin mahaifin nata yadda yake kan zanzara domin ya ga ya taso daga Kano zuwa Abuja domin wannan bikin a yayin da kuma mahaifiyar Maryam take kan nuni da cewa hakan ba adalci bane ya kamata ka tausaya mata duba da yadda yake kan cewa shi ba zai hana mai nasara yin abin da Ubangiji ya halitta ba ya zama to sunna a gare shi to mai sauraro menene kalan naku ra'ayoyin shin cewa wannan kanin mahaifin nata a yayin da kika nuna son kuɗinsa a fili yake nuni da cewa shi ma yana farin ciki da hakan to mai sauraro menene kalan naku ra'ayoyin a game da abin da mahaifiyar Maryam ta faɗa duba da hakan mai sauraro don Allah idan dai wannan shine farkon ziyartar mu da mu so da ku saya da muku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka mun gode